Sai yaro warta kadas sautin baka jin kira warta kadan wanda take kauyen murmu takalmar soja ku takalmar soja sai kai soji jani kai dai zan yaba ni kai ne bai wa kauna ka shiga zuciya na da farko zan kira rabbi ya sarkin halittu wanda ya bani iko ni miko yan bukatu in ne tashi tsarin nisa har ma rubutu game da baituka na ina ta yawan karatu sorawan ka samu ku ne anno bukatu wajen begen ku bana tunani ko na wasa ya sarkin mutane ja gaba dai soja mu kai da muke so ja gaba dai soja cani san zakin kasa mai ba da horo dukkan masu kyamar ka su ne za mu horo sai mun sa su sun durkusa sun daina koro in sun samu wannan musan sun samu horo don mu ba mu san mu da mai su ko tararo domin ko a aike ni sam ni ba ni koro domin na ga wasu nan sun kama horo suna ta yawan kira shugaba na soji cani ya sarkin mutane ja gaba dai soja mu kai dai muke so ja gaba dai soja yaro sautin bajin kira na masu yaga cani Allah ya muku albarka mun gode make yaga cani su kuma idan harki ne kuke idan ya hau mulki to ku bar kasar idan lokacin sauka sai daga mulki ya sauka sai ku dawo wannan shine cikakkiyayya domin kiyayya ku ba ta jidda cani ga mulki sai dai kara mai matsayi domin abin da na gani mutum na can na faman aikin gyaran kasa kai ku kana nan kana faman kiyayya dai subhanallah miye maka bai san ma ko kana nan ba sai ka ba kanka wahala wai kai kana kiyayya kai ha jamuje soja jamuje soja a birkina zan kuma a birkina zan kuma na zo birkina faso na ga yawan halittu domin so da kaunar su sun san ba bukatu sun soja na sun ba shi girma ba su hutu yau rahin tarawar shi ma ya yi rubutu zakin birkina faso ka fi gaban masarautu a sha maka ko da wasa baka bar haka rai ba birkina faso babba ya gaba dai soja karfi na kina ja ya gaba dai soja ibrahim tarawur ne gaishe ka zanyi domin birkina faso sun so soji shani domin kun haɗe duka kanu ga su mali ibrahim tarawur sai ya ce mutane mali birkina faso yan nijar mutane dukkan tattare gar a san cuta mutane ga ɗaya mai gidan gaskiya sai soji cani aiki ne cikar gaskiya shine a Nijar sai kai soji cani ja gaba dai soja mu kai dai muke so ja gaba dai soja ga birni ma dai gaishe ki ma dai gaishe ki ma dai na gaishe ki ma dai zan ce ni domin gaida ma dai idan aikin ku na kyau sai mai yan mutane ga asali na bai taɓa neman yan mazaje sozawa na mali kuna aikin mazaje domin ku kuke ba da aikin kau da kaushe sozawa na mali nake sun in yi maje soyayyar kuna nan cikin rai babu maje domin ayyuka na kuna birge na rena sai kai so shi zamu ni mali nake so ai asami na gwaita yana gaishe ku sosai domin ayyuka na kusan ba kwa jira sai domin na ga karfin ku ya furce mawasa mali birkina faso yan nijar matasa dukkan mu ga sai ga aba